Hello, Yasman. Eh, hey, danfo ne. Ya gari? Normal, ya aiki. Lafiya kalau wallahi. Ya kake? Alhamdulillah. Kai shi aka budurwan kan nan take? Kai, kai shiru kai. Kai. Ban taba ganin yarinya mai gaba da wanka irin wannan yarinyan ba. Bari kai aboki na. To kai baka siyawa da sabulu ne? Na siya mana. Na taba ganin kazamiyar yarinya irin wannan yarinyan. Ba a ga wannan yau. Wannan kiliya muka rai tana dauka soka wai ne ya fashi. Ba a cewa komai. Kai. Gaskiya kana da haƙuri. Ni ba na koma gun kawarta fa. Dan na gaji da toshe hanci na wallahi. Ban ga laifin ka ba fa. Wallahi ban ga laifin ka ba. Ni na kokarin ka ma da kadade. Wallahi na ga kokarin ka da kadade. Ina. Eh kaga wanka a gun kawarta kuwa. Wallahi ya fi ma. Haradi ta iya wanka. Ha ba da Allah. To kai me kai kama? In ban da neman magana, yarinya kazamiya ba ta wanka. Kai kiliya da yarinya nan za ka dauka an bude shaddani. Ha ba da Allah. Kike dan sai a buga mu har